Muryar mawakan Hausa ke kira da yaren Hausa. Dan arewa ta shiga farka kishin gidanka ba karya ba. Mu arewa Hausa da Fulani mu daura dan mara dan gyara. Muryar mawakan Hausa ke kira da yare. Sunana Ali Jita, ni ne shugaban kungiyar murya daya. Kungiya da ta zama da kwarar gajin dafi tsakanin duk wasu kungiyoyi a cikin arewa. Mun kira wannan taro na manema labarai ne domin mu muri wani sashi na kundin mulkin Najeriya, wato mai doka mai lamba 39, domin warware zare da abawa game da wasu kalamai da wani daga cikin mawaƙanmu na arewacin ƙasar nan. Kungiyar murya ɗaya ta nazarci dukkanin kalamai da yi wanda suka jawo cece-kuce musamman a kafafen yada labarai da kuma dandalin sada zumunta na arewacin ƙasar nan biyo bayan abubuwa da suka wakana. Hakan ya wajabta mana mu fito domin nusantar da kanmu. Na ɗaya, kalamansa ba kalamai ne da suka wakiltar dukkanin mawaƙan arewacin Najeriya ba, wala Allah a ɗaiɗaikunmu ko kuma a gurgiyance. Ba adalci ba ne a hukunta ko a auna nauyin kowane mawaƙi bisa doron abin da kalaman nasa suka kunsa. Al'umma sun sani ya yi kalamai ne a madadin kansa da watakila yaran ofishinsa. Mu ƙungiyar murya ɗaya ba ma goyon bayan kalamansa saboda da dalilai masu dama wanda za ku saurara daga spokesperson na wannan ƙungiya kuma ma'ajin wannan ƙungiya, wato Alhaji Al-Ma'az Muhammad Birnuwa. Muna ƙara jaddadawa da babban murya cewa ba ma tare da kalamai da abokin sana'a mai saboda dalilai kamar haka. Dalili na farko, mu a matsayin mu na ƙungiya ba mu amince da kowane irin nau'i na tozartawa da dukkanin wani dattijo da yake arewacin ƙasar nan ba, kasancewa 'yan arewa kuma mawaƙan arewa. Ba daidai ba ne a dinga yi ma mawallafa kudin goro saboda aikin mutum ɗaya tal a cikinsu, kuma har a waye gari wasu kalamai suna iya biyo baya marasa kyau ga wasu mawallafan da wani abun bai shafe su ba. Ƙungiyar murya ɗaya ta azawa kanta nauyin kare martabar duk wani mutumin da yake da mutunci a arewacin Najeriya, duba daga tsohon shugaba zuwa shugaban da yake kai, ba tare da la'akari da siyasa ko kabilanci ba. Kuma idan wani ya fito ya buɗe baki ya ce yana kallon gudunmawarsa ta fita kowa, to ƙila fahimtarsa ce, don mu mun san menene waka da tasirinta, kuma mun san irin gudunmawar da waka take iya bayarwa a siyasance, kuma tasirin da take a cikin al'umma. Kamar irin yadda malamai kan fito su yi wa'azin nan nasu ya yi tasiri a cikin al'umma. Idan kira ne ga al'umma su zaɓi shugaban da ya dace wanda zai iya taimaka ma al'ummar, malamai suna taka nasu rawar, fastoci suna yi, iyaye suna yi akan 'ya'yayensu, sannan kuma magabata suna yi akan na ƙasa da su, akan a fito a bada gudunmuwa don a zaɓi shugaba. Saboda haka ba daidai ba ne wani mutum ya kalli cewa iya gudunmuwar da waka take bayarwa ita ce gudunmuwar da ta fita kowa a siyasance. Mun yi alkawari za mu kare mutuncin kanmu, mu kare mutuncin sana'armu, mu kare mutuncin shugabanninmu, don ko an ƙi ko an so waɗanda suke jagorancin nan, waɗanda suka tafi, muna musu fatan alkhairi a inda suka yi kuskure, kuma muna fatan ya zama wani mizani da Allah zai duba abin da suka yi na alkhairi ya musu sauyi. Waɗanda kuma suke kan mulki yanzu muna kyautata musu zato na alkhairi, ubangiji ya ba su damar da za su yi ma mutane adalci. Mu a matsayinmu da kuma inda Allah ya aje mu, ba za mu taɓa gajiya ba har kullum da godiya wa masoyanmu masu yi mana addu'a da fatan alkhairi a kowane lokaci, da kuma al'umman da suka dafa mana muka kai matakin da muke da sunan sanannu ba. Zan yi amfani da wannan dama don na faɗi wani abu da na ji ya kasa kwanta mana a zuciyata.
akwai wasu mutane da muke ganin su muhimmai kuma masu daraja, masu girma, masu kima a tare da mu dinnan mawaka ne, waka kuma asali ta samu tun lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai mawaka wa'inda suke kuma mayar masa da martani idan kafirai sun taba shi. Daga yin wancan maganar ta shi wancan dan uwa namu, sai wani mutum na ji ya tashi, malami ne, ina ganin girmansa sosai, sai ya ce ai mawaka ba a ba su amana da su da kare ɗaya ne. So can you imagine ka ɗauke mu ka kai mu layin karnuka, alhalin ka san kai shaida ne a cikin sunna aka haife mu, 'ya'yan hausawa ne mu, 'ya'yan musulmi ne mu, mun tashi da al'ada cikin girmamawa da mutuntawa. Sometimes idan kun faɗi wani abu muna jin babu daɗi, iyayenmu suna jin babu daɗi, 'ya'yanmu mun haifa suna jin babu daɗi. So ka auna ka ji, in kai aka gaya wa ya za ka ji. So duk abin da ka san ba zai ma daɗi ba, kai ka karanta ka sani ka kuma gani, an ce ka faɗa wa mutum abin da zai mai daɗi ma sadaka ce. Kuma shi addini ga baki ɗayansa na musulunci nasiha ne. Idan ka hau mambari ka kama sunana ka zage ni, ba kuma wani littafi da za ka ɗauko ka buɗe ka ce ga inda manzan Allah ya hau mambari ya haka, kuma in an yi magana za ku ce da shi kuke koyi. So ina fatan a kiyaye da irin waɗannan abubuwan, musan cewa kamar yadda muke ji haka kowa yake ji inda da zuciya a ƙarƙashin kirjinsa. Imanin cewa duk kuskuren shugaba za a same shi da alkhairi a wasu guraren. Saboda haka ƙungiyar murya ɗaya tana jaddadawa cewar ba ta tare da kalaman wancan ɗan uwa namu, ba kuma ta goyon bayansa, sannan kuma ba da yawo dukkanin mawallafan arewacin Najeriya ya kalaman ba. Muryar mawaƙan Hausa